idan mijinki zai fita aiki, ki tabbata kin tashi da safe, kin yi wanka kafin na ki riga shi tashi. Ki sheƙa wankan ki sa ƙananan kaya idan mijinki mai sha'awan ƙananan kaya ne. Ki sa ɗan guntun bonshot ɗinki da ƴar ƙaramar riga crop top ko kuma crop top ko mai kaman brazier nan ki saka. In dama Allah ya azurta ki da manya-manyan duwawu, ki dinga tafiya yanda za ki dinga kaɗa masa tunaninsa. Kar ki zo ki ce za ki tashi mijinki a bacci kina dukan shi kina wane tashi. Ba haka ake tashin miji daga bacci ba. Idan mijinki na bacci kin fito daga wankan nan, sai samu ne kin haɗa masa ruwa, ki riga shi yin wankan sai ki ɗaura towel a jikinki, ya zama na jikinki da akwai ɗan danshin ruwa. Sai ki zo kin riga dama kin haɗa masa nasa ruwan a bayan gida. Sai ki zo ki kwanta a jikinsa, ki sanya harshenki a cikin kunnensa, ki dinga wasa da harshenki a hankali. Za ki ga yana kaɗa kai, yana juyawa a hankali, yana motsawa. In kika ga haka sai ki ɗan hura masa iska a kan fuskarsa. In ya buɗe fuska, za ki ga yana buɗe idonsa a hankali. Ki yi kisin bakinsa. Kar ki damu wai cewa mijinki yanzu ya tashi ai bai yi brush ba, bakin shi dai wani iri. A'a, ki haɗa bakin shi da nasa, ki daure, ki tsotsi bakinsa. Kina a haka ki fito da harshe kina tafiya akan wuyansa da saman fuskarsa a hankali, kina sosa kansa har ya gama buɗe idonsa ya warware. Za ki ga wannan mijin ya yi juyo da ke, ya kwanta a kanki, yana kallon ki, yana murmushin daɗi. Kin ga jikinki da wannan ruwan, ki ɗan romancing ɗin shi kaɗan. Sai ki kai shi, in ma wankan za ki sake yi, ki kai shi bayan gida ku sake yi, ki sake yin wankan tare da shi, ki masa nasa ya fita tas. Idan kuma ba sakewa za ki ba, sai ki raka sa bayan gidan cikin wasa da dariya, kina wasa da shi. Sai ki sa shi ya yi wanka. Idan ya fito, ki goge masa jikinsa, ki shafa masa mai, ki sanya masa kaya da turaruka masu daɗi, ki feshe shi. Kina mai masa addu'a da shagwaɓa. Kina bibi yan biyunka suna misin ɗinka, kaza kina ɗan nuna masa, ki ce masa dani nono yana min ƙaiƙayi. Ko kuma in ma ba ki ce nono ba, ki ce kaga abubuwan ka ƙaiƙayi suke neman ka suke yi, ka ɗan sha kafin ka tafi. Ki dinga ɗan kariraya, ki fito masa da nonon ƙwalli ɗaya, kina nuna masa kan nonon a matsayin yana miki ƙaiƙayi ko wani abu. A haka za ki ga yana sa hannu su ce bebe ka ɗan sha mun. A haka in kika ciyar da shi, in kika fara romancing ɗin mijinki, idan kika ci mijinki da safe, zai tafi har ya fita je dawo yana cikin farin ciki. Yana da kyau ku dinga cin mazajenku da safe kafin su fita. Miji ya shirya, ki bi shi shagwaɓa da kariraya. Idan dai lokacin fita aikinsa bai ƙure masa ba, kin san cin gindi da safe shine kafi shayi. Zai ƙara masa ƙaimi da farin ciki, zai fita cikin farin ciki ya dawo cikin farin ciki. Ki ba shi ya sha da ya ci da kyau yanda ya dace, ki ci sa yanda ya dace. Ki hau kansa, ki mummurza, ki yi ko a kansa, ki sha nononsa, ki masa abubuwan da idan ya tafi ba zai manta da ke ba. Zai dinga tuna ki, ya dinga in ya lashe bakinsa ya tuna da irin salon kiss ɗin da kika masa da safe. Kin sha buran nan, kin kashe masa duk wata kishin ruwa da zai fita da ita taki. In ya dawo ma a haka za ki sake taransa da karairayarki da komai da shagwabarki. Kin sake wani wankan, kin shafa kayan kwalliyanki, kin fiffesa su turare, kin sa kaya mai jan hankali. Ko da yaushe ki ba wa mijinki abin da ya dace. Ki lura da lokacin da yake cikin farin ciki da lokacin da baya cikin farin ciki. Ki lura da abubuwan da suke sa shi annishuwa da farin ciki da waɗanda suke ɓata mishi rai domin ki kiyaye su. Su maza 'yan tarairaya ne. Idan kika tarairayi abinki, kin huta, ba wacce za ta iya ƙwace miki shi. Amma in kika yi riƙon sakainar kashi da shi, mata da yawa ga su nan nema suke, da na arziki da waɗanda ba na arziki ba na tsiya. Duk in yi sake kai sake ƙwace shi za su yi.
ki ga mijinki ana cinsa a wani guri ke kuma ya dawo ya dinga ganin ki fosta saboda me baki iya ci ba ya mace ya je wata ta ci shi a waje a kanki, saboda in ya ciki ma ba abin da zai ji, ba daɗin ki zai ji ba, ke ba iya salo ba, ke ba ni'ima ba, ke ba komai ba. Mata ku buɗe idon ku farka, yanzu rayuwa ba haka ake yi ba.